wallahi yaki ne dama ni da fulajin zan siya duk yadda na ji tsiru Allah wallahi kuma muna tare da shi gayan wallahi kaga shi wallahi amma bari sauka ji yadda za a kom kullun ne sai in karɓa sai in muku waya kawai ya dan kura da iska ne ya san hannunsa to ba matsala kanka tsaya mu ci gaba kai za mu kawo muku labarin wani bawan Allah da Allah ya jarabta. Wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba suka watsa mishi ruwan batir. Idan tafin rana ya fito hannu baya rike shi. Lamarin Malam Nura, wannan abu da ya faru da shi sai ya kasance abu ne da ya soya mishi rayuwa. That's